Alama Hausa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora. Har abada ba zan bar ki ba, san ki a zuci bai kaura ba. Kin tafi kin yi nisa kamar da alamar mun rabe ni da ke. Wata bakwai tip daban danganki mu yo ido ga daga. Nazarin kiya zamsila a idanu na ruwa ke diga. Ban gajiya neman kina yi shiri ko da ina zan shiga, domin ke nake buri ya ta halak kuma alkawar na rike. Sherar sanki yana cikin zuciya, kin ɗauken dukan hankali, muryarki nake ta so in jiya. Kin tafi yau ne kuma takun sawayen ki zan bibiya, so sanadi hawaye nake yau ni da garin mu zan tsallake. Misali da ke mun kullo alakar mutum tashi na kuruciya ni da ke. Ni majalin ke kuma laila ake ta faɗan kini na rike. Kowa akwai muradinsa burin zuci da ke kaɗai zan cike.